Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne dai naku wato mai kawo muku labarai na daban-daban musamman ma na harkokin siyasa. A yau labaran da za mu kawo muku labarai ne dangane da waɗannan manya-manyan jarumai ko mu ce manya-manyan jigogi na ɓangaren siyasa musamman ma a cikin jihar Kano, wanda da zarar ka ji labarinsu ko kin ji labarinsu hankalinka zai matuƙar tashi, haka zalika hankalinki zai matuƙar tashi, musamman ma idan kai waiwaye da wani shirye-shirye ko kuma wani abubuwa da muka yi ƙoƙari muka tono asiri ko mu ce muka lalubo asirinsu ta wani gefe ta daban, musamman ma da muka danganta abin da suke aikatawa ta ɓangarurrukan 'yan uwansu ko kuma wani abu makamancin haka. Idan har ka ji wannan abu to tabbas sai kai Allah wadai kuma sai ka tsani siyasa a cikin rayuwarka. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya dangane da abubuwan da suke buƙata musamman ma ɓangaren YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa da kuma waɗanda suke sha'awar harkar comedy duka da kuma waɗanda suke sha'awar ɗora dai labarai akan YouTube channel ko kuma waƙoƙi akan YouTube channel ko bidiyoyi akan YouTube channel ko kuma program ko dai wani shirye-shirye ko kuma wani abu na daban wanda kuke buƙata za ku dinga ɗorawa akan YouTube channel. Mutum zai iya ɗaukar wannan namba tamu ya kira mu kai tsaye ko ya turo mana saƙon text message ko kuma ya mana magana ta WhatsApp domin ƙulla kasuwanci. Za mu iya buɗe ma sabo ko kuma ka yi mana magana ka siyi wanda aka tara subscribers ko kuma wanda aka buɗe shi ko kuma idan channel ɗinka ya samu matsala za ka iya mana magana domin a gyara ma shi. Bari mu dawo ainihin abin da ya zaunar da mu musamman ma dangane da waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan kuma muka gangaro ƙasa akwai Abba Gida-Gida da kuma Gawuna, sannan da muka leƙa gefe da gefe akwai Baba Atiku akwai kuma Tinubu, wanda kowanne daga cikinsu ya shahara ɓangaren siyasa kuma kowanne daga cikinsu ya sanu musamman ma a faɗin jihar Kano. Maganganun da za mu gaya muku maganganu ne wanda dole sai kun tsaya kun yi haƙuri, sai kun tsaya kun saurara domin maganganu ne suna da yawa wanda wani by one insha Allahu za mu bibi muku ɓangarurrukansu musamman ma idan muka ɗauko ɓangaren Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai maganganu da yawa wanda ya kamata a ce kun sani a kansa, wanda da zarar ka ji ko kin ji abin zai matuƙar baka mamaki, haka zalika abin zai matuƙar baka mamaki musamman ma wanda za mu iya cewa wannan tonan siriri ne ko kuma tonan asiri ne ko kuma wasu za su iya cewa wani taimako ne wanda idan aka yi haka tamkar an taimaka mishi ne ɓangaren siyasarsa ko kuma ɓangaren al'amuransa na yau da kullum. Musamman ma idan muka yi waiwaye da abubuwan da mutane suke cewa idan har Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu kujerar gwamna, wato yaronsa Abba Gida-Gida kenan ya samu kujerar gwamna, to fa tabbas wasu sukan ce